Hajiya, ina wannan abokin naka Nasir, kai wasu shegunnil yayi wa babansu. Ka san me ya je ma yayi da kuɗin? Zuwa ya sai sabuwar mota Maserati. Ai dalilin ɗinsa bai kai mu ba. Ai bari ɗan Hajiya, bari ɗan Hajiya kai dai kawai bari. Allah ɗan Hajiya, inna ɗan Hajiya ina yinka. Ina yinka ɗan Hajiya daga nan sai can wallahi. Ya fito wa abu trap sarkin tsotsar hannu abu trap ko kuma abu tsotsar hannu ko muna bukai na ji mu ya yi a hannun ne ba yake to gado da kai ka girma ba san ka girma ba yi hannun ka rage mai ta ba san dan alaji ya sa ma gasa idan baka fita hannun nan bai da minti 2 an sa ma wannan wayar da kuɗi masu yawa ban san adadin nawa bane. Allah na tuba ko minti 10 ne sai ne ba minti 2 ba a fito da su na gani ba na son burga da ƙarya. Za ma ka gani ko wani ma ɗan hajja ba za a bayar ba. ilaha illallah duk kafin aje ko ina kalli bakin shi dai na ma duba agogon kalli bakin shi ya faɗi